Ta ce ai gaba na wane sex ta kuma ta neme ni da maɗigo da ta yi dafin ɗina na gudu da ƙyar na tsira. Kuma wanda akwai shaida. Dan mukta direba ne ya zo ya ɗauke ni. She's watching my life. Ni ma ina watching life ɗinki dan kan uwarki. Shikenan. Sai kawai da ta yi fyaɗe da sabu da ƙyar na gudu. Ɗakin ta ma kai girman ban ɗaki ba katifa ne a wannan gidan lokacin. Sai ta zo gida washe gari guri na ta zo ta tara cewa wallahi ba ayacin ta take ba ta na yi ba na yafe mata. Da ta zo ta ce na yafe mata. Na ce mata shikenan ba komai. Sai ta zo da wannan rigar tana wari. Ga rigar ne. Ga rigar. Akwai wanda ya samo hotonta da rigar. Yanzu haka amma yan uku in kana gidan nan ka ce kana kasa ka zo ka nuna musu rigar. Ga rigar ga mayafinta. Sai ta zo da wannan rigar ga mayafinta. Sai ta zo da shi tana wari ta ce min ko abinci ta kasa ci saboda damuwa abubuwan kaza da ta min yanda na gudu ka gane sai na ce mata kata damu ba komai na ba ta abinci ta ci Allah sarki Allah ji kan mere mai aiki na ba dan ta mutu ba aka ba ta abinci ta ci ta yi wanka na ba ta sutura ta sa ta cire wannan rigar ta sai ta cire rigar ta nake ajiye mata da kayanta yau ko mutuwa ne ga rigar ta ban daga da rigar ta ba ta sa mata kayanta ba ba wanda zai sha taba gana da kayan a jikina ba ta sa mata rigar ta ba amma ina ajiye da kayanta duk inda na samu wanda zai ba ta mika mata suturar ta ni nawa da na ba ta ban ba ta da damin da shi ba saboda ni ba zan iya sa suturar ta ba ban iya sa suturar ta Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alamar kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode